abinda suke gani ba za mu iya cewa lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Waɗanda suka kafirta, wannan ita ce kalmar da suke ganin cewa wai ba za a iya fassara ta ba. Wai ganin su interfaith shine a haɗe addinai. To a haɗe addinai a yi me? Duk abin da suke gudu kada a taru da musulmi da kirista a yaƙi zub da jini, abin da ba sa so kenan, saboda suna goyon bayan a dinga zubar da jini. 'Yan ta'addan cikin gari ba sa so su ga musulmi da kirista sun haɗu a kan maganar zaman lafiya, saboda su bala'i ne addininsu, tashin hankali shine aƙidarsu. So da ka duk wanda ya ce a zauna lafiya sai sun san yadda za su yi da shi, ko kuma ma alal aƙalla mai ɗan sassauti zai iya ce maka duk mai interfaith ba matsala ba ne, amma matsala shine malam nura. Saboda me? Saboda shi malam nura ya gagari iyayen gidansu. Malam nura yana iya cewa gwamnati ta tashi ta yi aikinta, su kuma ba sa so a cewa gwamnati ta tashi ta yi aikinta. Da haka duk wanda ya zage mu kada ku damu. Lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina. Mu ne muke bambance ku ahlul kitabi wal mushrikina.